La famille, na kalli wani interview wanda nake so na raba shi da ku na wani mata wadda ta yi retreat a France. Wanda interview ne ake mata ana tambayar ta ya take rayuwa. Shine tace yanzu shekara ta biyu ta bar aiki. Bayan ta bar aiki shekara biyu ana biyan ta ga wata kamar 1,100 na euro. 1,100 na euro ya canza su kamar kimanin shekara 700 da wani abu ne. Wanda tace in ta biya rabi haya, ta biya ruwa da wuta ba abin da ke sarwa. So guda cikin ini take ci abinci. Wanda yake mata interview ce yanzu ke shi guda kike ci abinci, tace so guda take ci abinci. Wanga a France ne. Bayan haka nan ta kara mai da cewa ba wai ita kadai ba, ita san mutane masu cin abinci biskan shara wanda suka bar aiki. Kayan ci gaba da bayani bar mu saurare ta. Moi, je suis à la retraite. Ça fait 2 ans. Je gagne 1 100 €. La moitié part pour payer mon loyer. Je paye mes factures. J'ai une gamine à ma charge. Comment voulez-vous que je m'en sorte? Eh bien, en se privant. Un repas par jour. C'est ça qu'on donne à un Français. Un repas par jour. Vous, madame, vous mangez 1 fois par jour? 1 fois par jour, oui, monsieur. Et il y en a beaucoup, je vois, qui sont à manger dans les poubelles. Et ça, c'est la France, une belle France. C'est vraiment une belle France. Moi, j'habite à Strasbourg-Saint-Denis. Tous les jours, vous les voyez, les gens. Hein, des gens retraités. Ils vont dans les poubelles prendre les invendus, tout ça, pour se nourrir. Tout ça parce qu'ils les retraitent. C'est une mise. C'est la famille. Daga cikin bayaninta daga ƙarshe ta haɗe anguwar da ita take, ta haɗe anguwar da wa'ancan mutane suke masu ci abinci bisa kan shara. Wannan a France ne. Da wannan ne ke son yin fani akan mabiyana. Wannan video sako ne wanda yake turawa ga ainihin kama mutane ko in ce kafafen sada zumunta masu kokarin yada wata magana ko wani labari ga kasar mu wanda ba shine ba, ko kuma wanda ake gani a gwada raunin Niger. Shine yasa nake wannan kwamba. Ina son gwada wa mutane cewa duniya ko ina akwai matsala. Ba wai ko France ɗaya ba ko Niger ɗaya ba, a'a. Duniya ko ina akwai matsala. Babban abin da suka galaba a kanmu shine wannan. Da suke kokari idan za a ba labarin Niger sai dai a je a gwada wasu mutane waɗanda ba su da, a ɗauko wasu wanda a cikin wahala wanda wani na ɗauko a gwada, saboda a gwada mana cewa mu talakawa ne. Wannan video yana wankin kwakwalwa wa mutane irin waɗannan. Dan shi yasa nake cewa in na ci Aisha duk inda bidiyon sa ya bi inda suke gwada raunin Niger, wannan video in ya zo wanda duk ya kalle shi zai san cewa ashe ba Niger kaɗai ne ba, ko ina ma akwai wannan. In dai har a France za a waye gari dan France zai tsohuwa kamar wannan ta bude baki take cewa so guda za ta ci abinci. Mu yan Niger ake kira talakawa, mu yan Niger ake kira ba mu da arziki da muka yi uban kuwa talauci. Abin mamaki da mun ci abinci so guda. Inda har France wanda suke da mataki a duniya hawa na 5 shekara 2 bancin cani ya kude da suka dawo matsayi na 15 har ake samu mutane wanda ba su ci abinci sun ci abinci biskan shara. Abin zai ba ku mamaki. Saboda haka nan kwambar da muke nan kwamba ce wadda cani yana yin tashi, sojoji na ƙasa suna yin tasu, mu kuma muna yin tamu anan. Amma abu guda ne zai samu ci galaba ga sauran mutane mabibiyan mu waɗanda ba su da TikTok ko wani, sai ana ɗauka video ana sharing inda wancan labari ya shiga wanga ma ya shiga. Kwamba ta duka 'yan ƙasa ce. Duka mai neman ya ga bayan Niger, mai neman ya ɗauki labari mummuna ya saki, da shi ne muke amfani duk inda wancan mummunan labari ya shiga musa wannan mu goge mummunan labari. Shi ne amfanin partajen video. Saboda haka nan gajiya ba ta kuce ba, kwamba yanzu muka fara. Gajiya ba ta kuce ba, a bar gajiya da sharing. In ka tashi sharing kai wa minimum mutum 10 mutum 15 minimum video ya shiga ko ina. Wahala in dai muna yin ta a Niger to ana yin ta ko ina. In dai muna rashin cin abinci a Niger akwai shi ko ina. In dai wane ne shine kwamban mu. Duk mutumin da zai kokari ya ga ya ci mutuncin kasar mu, a shirye muke mu dauko labarin kasar shi mu bayyana. Assalamu alaikum.